Sati mai zuwa zan zo ni kadai in hadu da ke madam. Na gode madam. Zo ka zauna. Kwamishina ne fa yi min kira mai muhimmanci fa mama. Ba za ka karɓi wani kisa ba sai an yi auren ka tukunna. A Maryam? Na ga wata yarinya kuma jininka da nata gaba ɗaya haɗu. Ni ba sai na ganta ba kenan. Sai ka auri yarinya baka kalli fuskarta ba sai ka taya wani zamanin jahilai gobe za mu je domin ka ganta. Wace ita kuma daga ina? Yarinya sunanta Satiyamma kuma daga Bellora take. Ɗaya tilo a wajen bishiwa mata. Na sani ita za ta kasance kamar kabarin ka ce. Me ya faru kike ta wani dogon tunani haka? Kina tsammanin Fatilwa za ta zo ne? Shirin ne fa kike kalla ba gaske ba. Abin mamaki ne kallon fina-finan nan da daddare. Sannan kuma bayan gama mai ɗaukar. Ana ɗauka ne cikin dare don su jawo hankalin mutane kowa ya tsorata. Da ganin har abu da ba zai ki ƙara kallon irin wa'annan fina-finan ba sai dai a gidan mijinki.